Na dawo cikin hidima ta jam'iyya. Alhamdulahi Allah ya dawo da ni lafiya, kuma dama na je neman lafiya ne, kuma na dawo lafiya, kuma na samu jam'iyya ta yi nisa a cikin shirye-shirye na babban taro na ƙasa da za mu yi 26 ga wannan wata, wanda komai dai yakan kama duk shirye-shirye da ya kamata a yi tun da na bari a hannun shi gwamnan jihar Niger. Ya yi iya kokarinsa ganin duka shirye-shirye da ya kamata a tabbatar suna tafiya daidai kamar yadda ya kamata. To zuwa yanzu me ya faru don da wasu sunaye da aka fitar na wasu 'yan kwamiti gabanin tafiyarka da akwai shirye-shirye da kuka yi hada sunaye daban-daban na kwamiti, daga baya aka yi wasu sauye-sauye, amma yanzu a baya-bayan nan kamar an sake sauyawa, me ke faruwa? To ai dukkan wa'annan suna daga cikin shirye-shirye da yake tafiya akan babban taron, wanda kuma wannan harka ce ta ciki na jam'iyya, wanda a kullum dole a cikin jam'iyya akwai irin wannan gyare-gyare wanda har a kai ga ranar taron. Bayan tafiyar ka, rahotanni na nuna an yi yunkurin cin dunduniya ko kwashe maka kafa na jagorancin wannan jam'iyya. Shin da kaji wannan labari ya kaji? Ni wannan bai dame ni ba, saboda dama shi makamashin jam'iyya a yi surutu ne, domin ita ce makamashinta. Yanzu da ba a yi fa da baka ambata ba, to kuma masu yi dole su yi, walau ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. So dole ne irin wannan dole ne na faruwa, musamman ma kamar ni na saba da irin wannan. Yanzu tun da ana zargin waɗanda suka yi ƙoƙarin kwashe kafar kada daga cikin 'yan kwamitin da na tafiyar ku, wani irin zama kenan za ka yi da su? Ni ban ma san sun yi ba, kuma ba ni da haufi, ba wani da na sani da yake da hannu ko wani yayi yunkuri ma, domin shi ai jam'iyya ba karbi da mashi bane, tana da tsari, tana da ka'idodi da yadda ake bi ai komai, kuma ni babu wani abu da dai da ya saba ka'idan jam'iyya ko wani abin nan. Sannan kuma ma ni din ma nauyi ne aka ɗora mu, kuma na saukar da nauyi ne. So duk wani cece kuce da maganganu, kowa ne ya ce duk magana ce ta irin ta siyasa, kamar da na ce maka, ita dama makamashinta magana ce da surutu. Gaskiya ita ce gaskiya, ba yadda abin da ba gaskiya ba zai zama gaskiya balle ya tabbata. Kuma abin da muke yi muna yi ne tsakaninmu da Allah, mu tabbatar cewa jam'iyyar nan ba ta samu matsala ba. Jam'iyyar nan an gama taronta lafiya, an zaɓi shugabanni da za su mata aiki zuwa shekaru 4, wa'adinsu na farko lafiya. Wannan shine abin da yake gabanmu gaba ɗaya, dukkanmu membobin wannan kwamiti. Bayan tafiyar ka, wasu ciki har da wasu gwamnoni na cewar ai mai mala ya tafi ba zai sake dawowa ba, sai gashi kuma rahotanni sun ce ka ma gana da shugaban kasa, da ka haɗu da shi mai kace masa ne? To ai mun tattauna abin da zai ciyar da jam'iyya gaba ne, kuma mun tattauna dukkan abubuwa da muke kai da tsare-tsare da muke, saboda tabbatar da wannan tare da za a yi na 26 ga wata. Abu ne wanda dama haka muke yi.